malam mace ce tana azumi sai ta ga jini amma tun safe, ma'ana sai ta ga jini tun safe, ma'ana tun safe ba komai sai la'asar, jiya ma haka yau ma haka, me matsayin azuminta? Amma fa ta yi family planning, shine nake ga kamar yana min wasa ne. Ita ce kenan mai tambaya din, yana min wasa ne wani lokacin sai na kwana 3 ina jini, ko kuma yau ya zo gobe ba zai zo ba, shine nake tambaya. Allah ya samu dace, amin. Allah ya samu dace ga baki daya. Abu na farko saninmu ne cewa idan jini na al'ada ko jinin biki nifasi kenan ya zo wa ya mace, to ba za ta yi azumi ba, ba za ta yi sallah ba za ta yi azumi ba, amma za ta rama adadin gwargwadon wanda ta sha. Ba za ta rama sallah ba adadin abin da bata sallata ba a lokacin wannan larura nata na jinin al'ada. Ina fata mun fahimta. To ita tambayar ta anan shine ta yi family planning, kuma a ɗabi'ar yanayin wasu idan suka yi wannan tsarin ainihin wato family planning, jinin yakan ɗan yi musu wasa, akan ɗan samu rikicewa shin jinin al'ada ne ko kuma jini ne na cuta sababin wannan tsokano shi da aka yi, sababin taɓa wannan jijiya da aka yi. To ni ƙoƙarin tafsirin alƙur'ani da fatawa ta shari'a muke yi, ni ba likita ba ne. Abinda za ki yanzu ki je ki samu amintaccen likitan garinku ya tabbatar miki cewa wannan jinin al'ada ne ko ba jinin al'ada ba ne. Abin da ya tabbatar sai ki dawo mu kuma sai mu yi fatawa. Ina fata mun fahimta. Wannan shine likita anan shine ainihin wato ahalu zikiri. Yawwa je a tambaye shi wannan jini da ya dan rikice miki sababin family planning ne ko kuma a'a jini ne na al'ada. To idan aka tabbatar, to mu kuma kaga sai mu yi kokarin faɗin hukuncin Allah akai da izinin Allah. Allah ya datar da mu. Malam mace ce tana azumi sai ta ga jini amma tun safe, ma'ana sai ta ga jini tun safe, ma'ana tun safe ba komai sai la'asar, jiya ma haka yau ma haka, me matsayin azuminta? Amma fa ta yi family planning, shine nake ga kamar yana min wasa ne. Ita ce kenan mai tambaya din, yana min wasa ne wani lokacin sai na kwana 3 ina jini, ko kuma yau ya zo gobe ba zai zo ba, shine nake tambaya. Allah ya samu dace, amin. Allah ya samu dace ga baki daya. Abu na farko saninmu ne cewa idan jini na al'ada ko jinin biki nifasi